Zakzaki ne jagora na tasilar sana addini na mun shuhadawa waye ne yau kanku suke banzar magana. Ali Zakzaki ne jagora na tasilar sana addini na mun shuhadawa waye ne yau kanku suke banzar magana. Sawa farko kai ke mini tun ban kaya ka ba rahamar ka ta sana fahimta yau din zakzaki baiwa ce babba alhamdu ina da dabo da ma da ka saban masa butulci ba duk wanda yake kallon malam bai kyautu a masa biyayya ba ya kama gabansa ya ja baki har ka ba dole aka yi masa ba. Ali Zakzaki ne jagora na tasilar sana addini na mun shuhadawa waye ne yau kanku suke banzar magana. Dole aka yi muku ba in kun gaji gwara ku janye jiki kafin ku shigo wasu sun kana amma yau ba motsin su ciki sai dai ba su bi ka da sharri ba kuma sun mata ma shaidar kirki amma ku kullum burin ku ruguje shakasiyar mai tsarki fatan ku a daina ganin malam